in ka fito siyasa ka zan mutum na kowa, sai ka ɗora kanka kan hankuri da kowa, sai ka jure duka kalamai batu na kowa, ka jure duka kalaman su ka nuna su ga kowa, kar ka wariya kar kai nuna ki ga kowa, yan hakan ga zai sa ka zamo mutum na kowa, nasara idan ta zo makaran nan ka gansu kowa, sun fito suna murna ta game ga kowa, in faduwa ta zo maka haka za ka gansu kowa, sun zo suna ta jaje don ba ka ki ga kowa, yonka ya zamo nasu saboda kai kulawa, babu ki da kyama ka nuna su ga kowa. Koda kana bedar karagar shugaban kasa na, da mai bedar kujerar gwamnan jiha na kaina, da mai bedar sanat ko majalisar kasa na, da mai bedar ciyaman ko kansilan gari na, ko gane falsafa ta nazari koyo batuna, ku sanya baituka na nazari koyo tunana, ni gaskiya guda ce daga kinta sai a kuna, kinta shi ka sanya ka bata ka kai ga rana, ku tsalkake siyasar ku da su da nuna ƙauna, kurin ka taimako ga talakan ku ihsana, babu ki da kyama ga talaka kar ku nuna, yin hakan ga zai sa nasara ku kauce rana. Mai ba ku shawara Usman ne na fada sarki, mai baitukan mazaje ga janar Tukur Sadauki, ɗansa so ga Umaru shi ma ka ce Sadauki. In ka fito siyasa ka zan mutum na kowa, sai ka ɗora kanka kan hankuri da kowa, sai ka jure duka kalamai batu na kowa, ka jure duka kalaman su ka nuna su ga kowa, kar ka wariya kar kai nuna ki ga kowa,